قرآن ربي هو الرشاد وغيره حيرة وريب. قرآن ربي nace turka shi Allah ya tsine ma ba Yahude Allah ya shiri wanda bai gane makiyin shi ba wannan tunanin fashuwa gabaninmu kenan sun sa shugabanninmu gabatin da su ‘yan anshin shata ne kaman TV ne da ɗan ƙwaƙwalatan nan kana juya shi yanda kake so haka suke juya ƙwaƙwalan shugabanninmu wallahi kun ce a cire tallafin kuɗin mai dole sai an cire sannan ku ce wai za ku kawo tallafin da za a tallafa ma talakawa saboda Allah hankali zai ɗauki wannan kun karya kudin Najeriya sun bi ku akan haka yau abinda duk kake saye naira 10 ya koma naira 100 ya talaka zai yi ban taba ganin talaka mai haƙuri da juriya da kau da kai da sanin ya kamata kaman talakan Najeriya ba a duniya wallahi ina gaya maka kuma mafi yawan abin da ke mana jagoranci imaninmu da Allah talaka na motsowa sai a ce ba a mai shugaba zanga-zanga Allah ya hana sai ya lakwam ya bi Allah shi ne gaskiyar magana amma cutan da ake mana wallahi ya wuce hankali yanzu dai bana kudin haji sai ka tanaji miliyan 3 la ilaha illallah na'am miliyan wani canji kafin wahalhalun da zaka yi wallahi sai ka wuce miliyan 3 ko kaiwa da dawowanka bai ishe ka ba miliyan 3 jama'an musulmi ku dubi wannan rayuwa yaushe rabon da ka sha man fetur a farashi duk inda ka je ya wuce 300 to wani tallafi za a cire mu ji zafi talaka yayi hakuri da wannan yayi hakuri saboda Allah jama'an musulmi wallahi wa innaha la amana wa innaha yawmal qiyamati khizyun wa nadama ministan kudi abinda ce jawabi kenan da dadewa na karanta ta ce za mu cire tallafi na man fetur a hankali kamar yadda muka cire tallafin kaza mu tallafin Allah muke nema amma fa mu sani akwai gobe kiyama in Allah ya baka mulki baka tausaya ma talakanka ba baka yi jin kai ga talakanka ba baka yi abin da ya kamata ga talakanka ba kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi sayyidina Umar yana cewa yaya zan yi da kaina in dabba ta tuntube a Madina Allah ya tambaye ni Umar me yasa baka kyatta mata hanya ba an yi amul majaa wata shekara ce ta yunwa a zamanin sayyidina Umar yayin rantsuwa ba zai ci ya koshi ba sai ƴaƴan musulmi gaba ɗaya sun koshi yana hutuba hanjin shi ya kulle cikin shi ya ihu ya bugi cikin yace ko kai kululuwa ko kakkai ba za ka koshi ba hatta yashbi'a abna'ul muslimina sai ranan da ƴaƴan musulmi duk na duniya suka koshi sannan zaka koshi kai ma shine Ahmad Muharram ya sa shi cikin abayat daga cikin abayat din yana cewa ju'ul khalifati wad dunya bi qabdatihi fi zuhdi manzilatan subhana bariha yunwan halifa duniya na tafin hannun shi saboda zuhudu da tsoron Allah da tunanin talakawa yace wannan daraja ce iyakan daraja
tsarki ya tabbata ga Allah da ya bashi ita. Mu mun yadda annabi ya ce za ku ga fifiko, za ku ga kaza ga shugabanninku, kar ku damu, ka hau motar da kake so, ka sa rigar da kake so, ka auri matan da kake so, ka shiga gidan da kake so, ka ci abin da kake so, ka sha abin da kake so. Mun san tufanka da cinka da shanka da fetur ɗinka da janareto ne ma, da komi a gidanka mun san ba kuɗinka bane baka biya. Waɗanda ke tare da kai ma suna ci ba su biya, ana sa musu man ne ba su biya, amma a tausaya matalaka. A tausaya matalaka, shi ma ya ɗan yi numfashi, ya san yana da shugaba ko yana da shugabanni. Amma kullum kai kana tozo, shi yana ɗan wuya, ka tsotsa jinin shi karankata kam, kuma ka fita da ɗan babu ka fafafafa a ce tsaya, kawo kaza. Allah shi sauwake, Allah ka raba mu da fitina. Mun kai ƙarshen ayan? Wai ka annahu la yuflihul kafiruna, suka ce wai ashe kafirai ba su cin nasara. Kaga yanzu sun tabbatar da ƙaruna menene anne. Ya Allah ka ji kanmu, ka kyautata mana, ka kama hannun shugabanninmu zuwa ga sawaba, ka ba su ikon aikata alkhairi. Allah ka hana su kuskure a cikin mulkinsu. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Albishirinku al'umma ga wata sabuwar tashar yayi, tashar Al-Irshad Hausa TV, gangariyar tasha da aka kirkire ta a manhajar YouTube domin samar da karatuttuka daban-daban ta bangaren malaman sunna da karatuttuka Alƙur'ani mai girma, har ma da darussa na addinin musulunci da ba ku shawarwari akan matsalolin rayuwa, kama daga harkan karatuttuka, zamantakewa, kiwon lafiya da dai sauransu. A tashar Al-Irshad Hausa TV, tasha ta al'umma, tasha yayi, gangariyar tasha a manhajar YouTube. Domin samun shirye-shiryen Al-Irshad Hausa TV, kawai garzaya manhajar YouTube sai ka danna alamun satin wato laluba ka rubuta Al-Irshad Hausa TV. Da zaran ya bude maka gangariyar tasha Al-Irshad Hausa TV, sai ka danna alamun kararrawa wato subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryen wannan tasha ta Al-Irshad Hausa TV. Kasancewar duniya a tafin hannu, kuma duniya yayi, duniya mai tafiya da abubuwan zamani. A Al-Irshad Hausa TV ta tanadar muku da saututtuka daban-daban wanda zai amfanar da ku. Za ku iya laluban su ta lambobin waya kamar haka: 0704040196.